Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ina jin mura sosai. Ku yi haƙuri, murya ba za ta fito sosai ba. Gara ku manta a cikin bidiyoyinmu da suka wata mun yi darussa guda 10. A yau za mu kawo muku question and answer. Tambayoyi kawai za mu yi muku, amma ba za mu baku a haka ba. Duk wanda an samu wani tambaya, mutum na farko a comment section, idan ya ci za mu tura mai 5 gigabytes. Congratulations in advance. Kwarai. Now, da yake muna da channel daban-daban da ake kallon mu, amma dai mai decidin cewa wato question and answer din ya zama mun lura ko TikTok mun sahi mutanen da suke biyar mu da kuma irin Facebook haka da sauransu, sai mun ka zaɓi kowane ɓangare mu ba su nasu questions wanda za su ansa. Idan sun ci sai mu tura musu abin da suka samu, wanda kuma ba su samu ba sai su tare mu a gaba. Haka za mu ci gaba da yi insha Allah. Kada ku rena kaɗan, babba ma yana nan ta yi. Na to a kafta, menene tambayar farko? Tambayar farko ta masu amfani da TikTok. Masu amfani da TikTok ko kuma wanda suke kallon mu ta kafar TikTok. Tambaya ta daya, cikin darussan da muka yi guda 10 wayanda muka kasa su da cewa episode to episode 4 daga ciki, wani darasi an ka koyi a ciki? Idan ka sani ka rubuta a comment section. Amma tambayar tana da A and B. Kai da kake kallon mu a TikTok, idan ka ansa wannan tambayoyin guda biyu daidai, ka aje lambar ka, za mu yi credit ɗinka 5 gig. Wanda ya yi comment na farko, kada ku manta, saura da ba sun ka zo daga baya, idan ba samu ba muna ba ku hakuri. A bidiyo na gaba insha Allah kuma za ku ci. Tambaya ta biyu, okay, A and B ne ce ko? Question 1 A and B. A din topic din da mun kai episode 4 me mun ka tattauna a ciki. B menene cikakken sunan mai kamfanin TK1 Communication, wato the managing director? Menene cikakken sunan shi? Idan ka sani wannan tambayar ka rubuta muna a comment section A and B. Idan Allah ya baka sa'a za mu tura ma 5 gigabytes. Allah ya samu dace. Facebook, yan uwana da kuke kallon ma Facebook, tambayar da mun ka zo muku da ita ce, bambance muna tsakanin chargeback da cashback. A. B. Faɗa muna how many platforms TK1 Communication use, wato platforms guda nawa wannan kamfanin na TK1 Communication muke amfani da su ba, wanda muke active. Wannan su ne tambayoyi daga Facebook. Idan ka ansa daidai, ka aje mana lambar ka, za mu yi creditin ɗinka 5 gigabyte insha Allah. Wannan shine ƙarshen bidiyon, saboda yau bidiyon baya da yawa, question and answer ne kamar yadda kun ka sani. Amma muna son ku danna muna like, yes, a rinka sharing, a yi muna subscribe a YouTube channel ɗinmu. Insha Allah more videos za su zo, kuma masu ƙayatarwa da ilmantarwa da tunatarwa. Za ku ji daɗin su insha Allah. Mu haɗu a comment section.